Ina goda
Mama, I know I can't shake it.
ni matana zamani hada shugaba ai tasabu agari nako da shugaba ai tasabu agari wata lare ne dan wake ba arena ai ba wata lare ne dan wake ga gani je da me tun ga maryam mu kai je ke sim amina mama amina na gode barai na ta kuma da abadi dai Allah ya agaza mai mota san ce ko gano shi ma barai na ta kuma to no mai moto sai agaza kai na sarkin noma shehu na sarkin noma shehu barai na ta kuma sai ba ku ban shaka ka ban shaka ka da kafirin wando ne rata zamani ce sai maladin mata ya uba arai na ta zuwa sarki ashe Allah ya agaza duka bamuri na ta zuwa biki mu ne a a ai mun zo bikin ku ne na sarki a fada musu ba arai na ta zuwa umar dan yawa ladin ya umar ba arai na ta zuwa shi kidan mai gora mun malla wai taho Alhaji Idi Aleru Alhaji Idi ha Daji Daji ba ka da mare dute dute ga ka da nawe ba ga badanta Aleru Alhaji Idi na gode ba Aleru Alhaji Idi ahadun aman mai sama ah mai alaka jama'a jama'an roka Allah ahadun aman mai sama ah mai alaka jama'a ka dawo lafiya oh Allah shi da duniya Allah anjala kira Allah shi da duniya Allah anjala shi duka da abincin da zamu ci oh Bye.
Uh-huh.